abin nan da muka faɗa muna raye ko ba mu raye, salafiya su ne 'yan ta'addan duniya, yana rubuce. Kuma yanzu bayan wannan abin nan da muka faɗa muna raye ko ba mu raye, salafiya su ne 'yan ta'addan duniya, yana rubuce. Kuma yanzu bayan wannan abin, tun da haka ne sai mun yi, zan musu series mai suna tilka asharatun kamila. Wallahi series mai suna tilka asharatun kamila, mu buɗe ibnu taymiya mu buɗe mu karanta, mu ɗauko dan abdul wahabi mu karanta, mu ɗauko usaimin mu karanta, mu danna jabar gadan kai, mu danna dan kwayan zaria. Sannan kuma in karka jawo shi ba mu muka faɗa ba, muna da professors har da wanda ba musulmai ba sun yi mentioning din suna karara. A ce babu mu kawo gurin, su suna ganin yanzu misali ana ganin ana zuwa kawai shi ke to dai ga abu ni ba ta ba, amma dai ga abin da nake so ma ajiye shi ne, ni na ɗauka wa kaina da kuma duka yan ɗariƙa ku ji shi ne, dirran da aka zo aka gifta na Albani na ga ko Jafar yana wani magana akan wahabiyancinsa ba ruwana, amma wallahi tallahi summa billahi aka sa Albani ko aka sa Jafar suna taba ɗariƙa, na rantse da Allah uwarsu ta yi kaɗan himin taba su. Wannan ba shakka akai, wallahi ba gudu ba ja da baya. In sun taba ɗariƙa, in ba kwa son a taba su, ku cire kasussukan da suka taba Shehu Tijjani, ku cire kasussukan da suka taba Shehu Ibrahim, ku ajiye su a gefe, ku haramta sakawa. Ya zama na sauran karatun su ba karatu bane da yake taba ɗariƙa, ba mu da yancin mu taba su. Nan nake gaya wani wawa, wai ya zo ana maganan an shi ba abul fatahy yana taba malaman mu yana kaza, nace ayya Allah sarki wawa, malaman kan da na taba ce min yanzu in kawo maka bidiyon da Jafar ya zagi ɗariƙa. Shi Jafar ma ƙarara ya fito ya faɗa, ya ce in na yi mafarkin ba zan soki ɗariƙa ba ma in na tashi sai na yi istighfari. Yana nan a sajjale. Ya fito ya faɗa ya ce da ba dan wakilanmu da suke cikin gidajenku na ɗariƙa ba, da tuni gidajenku sun zama makabartar tarihi. Da yau ba a wani babu wasu waliyan tsimma ko tijjani ko inyatsi ko kadiri. Ya fito ya faɗa. To shikenan kawai saboda mu an raina mu, ba mu da wakilai a DSS, shikenan za a zo za a ce ana yin magana, ku kai shi DSS, ku kai shi